Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ‘yan uwana musulmai. Yanzu ga na yi muku bidiyo akan yadda ake juya waya ta koma hannun hagu. Mai amfani da hannun dama ta koma hannun hagu. Mai amfani da hannun hagu ta koma hannun dama. Ma'ana yanzu kamar waya Samsung kaga back ɗinta ma'ana gurin fitarta za ka ga yana hannun dama. Ita ko blue za ka ga kamar wurin fitarta yana hannun hagu amma tana dama. Rubutunta a dama suke. To ita Samsung bai da za ka juya gurin fitarta ya koma hannun dama ba zai koma ba, sai kamar in dai ka sai Samsung ne haka S9 ko S8. amma yanzu dai wannan Samsung kamar Galaxy G4 haka ga sunan dai sauransu dai, to dole back ɗinsa zai zama hannun dama, gurin fitar su ma'ana zai koma hannun dama, amma kuma za ka iya juya rubutun ya koma kamar na Arabi ya koma hannun hagu. To yanzu ku biyo ni ku ga yadda ake yi. Yanzu nuna muku. Da farko za ka shiga nan gidan, to ya ka shiga setting ɗin nan. Ka shiga setting ɗin nan sai ka zo ƙarshen ƙasa, sai ka ga about phone ɗin nan ga hinan wannan rubutun na ƙarshe kowa a wayarsa akwai, sai ka danna shi. Ka ga danna shi yawwa zai kaka nan gidan, sai ka zo ka danna wannan information ɗin ga hinan sai ka danna shi. Ka ga danna shi to zai kaka gunda aka rubuta number ɗin nan, bitfit ɗin number ɗin ga hinan number ɗin nan gurin yawwa sai ka danna kan shi, sai ka ƙara danna, sai ka ƙara danna, ka ƙara danna, ka ƙara danna, ka ƙara danna, ka ƙara danna. So bakwai ake so ka danna, sai ka hudda kile na wayar ka inda akwai ka yawwa. To shi kenan za ta bari mu ga mu, ka ga to abin da aka fito nan ka gani, ka ga abin da aka fito da shi nan, wannan shi ne aka fito da aka danna wannan namba ɗin so bakwai na shi ne aka fito da shi wannan gashi nan yawwa. To sai ku biyo ku ga ina zan danna yanzu in juya wayata ta koma hannun hagu yawwa. Muna zuwa yawwa insha Allah. Yanzu gashi nan wannan gurin yanzu shi zan danna, za ka ga wayata ta rubutu za ka ga sun koma hannun hagu yawwa. Ka gani? Ka kamar na gaya maka ta koma hannun hagu, wayar ta koma hannun hagu. Ka gani ta koma hannun hagu? Ka gani? Ka gani komai da komai to zai koma hannun hagu. Har application ɗin ma komai nata zai koma hannun hagu yanzu yawwa. Yanzu ka gani al misali yanzu kamar shi wannan ka gani, ka gan shi za ta koma hannun hagu. Ka gani da ka gani, ka ga da an suke amma yanzu sun komo nan gurin. Ta koma hannun hagu yanzu wayar ta mana. Zan yi amfani ta yadda nake so da ita. Yanzu gashi zan koma in mai da ita hannun dama saboda ni yana so in yi amfani da ita da hannun dama ne yanzu. Kana gani zan koma wannan waje da na koma ne da shi gani yanzu. Shiga setting. Ka shiga setting ka zo ƙarshen ƙasa. Ka gani developer ɗin nan ita za ka danna ka koma. To ka ga da ko bukata yanzu ya koma gurin in cire shi. A gan shi nan. Sai dai ka yi hankali gidajen nan abu ne masu muhimmanci a cikin nan, kar ka rinka danna kowanne. Dan in kana yawan danna kowanne za ka iya ɓata ma wayan naka. Ka yi hankali ka san wanda za ka danna. Yanzu gashi na cire yanzu gashi. Za ta koma hannun dama kamar yadda nake amfani da kayana a da. Ka ga ta koma? Ka ga ta koma? Ka ga ta koma? Bayan ka gama saboda kar wani ya ɗauki wayar taka ya shiga yake ma danne a ciki, sai ka komo ka ga wannan. Ka ga wannan ana so a rinƙa rufe shi, wannan zai koma ya ɓace. Kana gani yanzu zan shiga in ɓatar da shi. Ka gani? Sai ka danna nan gurin yawwa. Ka ga ya gudu? Shi kenan tamam yawwa. Kuma mai nema na zai iya nema na akan lambar nan kamar inda kana wata Niger ne ko haka, za ka iya kai na kan 218 lamba ce ta Libya ta WhatsApp ɗina. Kana neman wani ƙarin bayani sai ka zo ka yi tara lamba tara ce wannan,
sai ka zo ka yi lamba ɗaya, sai ka yi huɗu, sai ka yi uku. Kana uku sai ka zo ka sa lamba bakwai, ka sa biyar, sai ka sa biyu. Ƙarshe ka zo ka sa tara, sai ka sa zero. Ita ce lamba ta. In kuma kana so ka rinƙa ganin ƙarin bidiyoyika a cikin YouTube, za ka iya rubuta Gambo Lawali. To za ka ga ƙarin wasu bidiyoyika da dama da za ka ƙaru. In ka san wasu ba lallai ba ne ka san wasu. Ma'assalam, mu huta lafiya. Ai ƙoƙarin a tura mutane su ma su ga gani su koya. Na gode, Allah ya saka alkhairi al'umma.